Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum, barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za mu ji cewa a can jihar Talibiri a gundumar Filinge an gudanar da wani taro na ƙaddamar da wani sabon masallaci. Wannan taro ya samu halartar manya-manya daga jihar ya zuwa ga malamai da kuma dakatai da kuma sarakuna na gargajiya da al'umman gari, inda suka gudanar da wannan taro tare da sallan juma'a a cikin masallacin da kuma taron ƙaddamar da wannan masallaci. Babban malami da ya gudanar da wannan taron ƙaddamarwan ya yi bayani kamar haka. Ya ce cewa masallaci ɗaki ne na Allah, babu wani wanda yake da mallakin masallaci. A cewarsa, masallaci wurin ibadan Allah ne da kuma yi masa biyayya. Wannan wuri ne wanda Allah ya fi so a duk duniya. A cewarsa, Allah maɗaukakin sarki ya ce babu wani wuri da yake so fiye da masallaci a cikin doron duniya. Da haka wannan wuri ne na bautan Allah da kuma kaɗaita. Ya ce sun yi amfani da wannan dama sun yi sallan juma'a kuma sun karanta alƙur'ani, sun kuma yi ma ƙasa addu'o'i na samun nasara da kuma maganin abokan gaba. Ya bayyana cewa wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasan baicin albarkacin addu'a da abubuwan da ba su tsaya haka ba. A cewarsa, wannan lamari da addu'o'i da 'yan ƙasa ke yi su ƙara dage dantse wajen miƙa kokensu ga Allah, Allah kuma zai amsa musu addu'o'insu. Har yanzu dai a cikin jihar ta Damagaram an samu wasu gungu da suka gudanar da wani sallah na juma'a da kuma karatun alƙur'ani da addu'o'i ga ƙasa, kamar yadda dai aka ci gaba da samun irin wannan a wurare daban-daban na gudanar da addu'o'i da neman tsari ga ƙasa, da kuma Allah ya dafa ma sojojin ƙasar wajen samar musu da tsaro da aminci a yankunan nasu. Malamin da ya jagoranci wannan addu'a ya ce ya ji farin ciki wadda baya misaltuwa ta yadda suka kira al'umma kuma al'umma suka ansa kira. A cewarsa, sun gudanar da wannan taron addu'a ne sabida kiran da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General Abdurrahman Chani ya gudanar. Sannan kuma sun gudanar ne kamar yadda suka gani al'umma a mabambanta jihohi, a mabambanta garuruka suna gudanar da irin wannan addu'o'i. A cewarsa, sun yi matuƙar farin ciki da bunbuntowar al'umma ya zuwa ga wannan taron addu'a, kuma sun yi ci kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Ya ci gaba da cewa wannan addu'a da suke yi suna fatan Allah ya sanya dukkanin wanda zai kawo musu zagon ƙasa daga ƙasashen waje ya zuwa ga kuma ƙasashe waɗanda suke cikin gida 'yan ƙasansu, Allah ya yi musu maganinsu, ya kuma zaunar da ƙasansu lafiya, ya kawo musu ci gaba da ƙaruwan arziki. Ya kuma yi addu'a da gwamnatin CNSP da Allah ya ba su wannan basira ta yadda suka anshi mulki kuma suka kawo musu ci gaba. Ƙarshen